wallahi tijjani ya yi ƙarya. Amadu tijjani ya yi ƙarya. Ya ce duk inda muridinsa yake in ya shiga musiba ya kira shi zai amsa masa. Wallahi ƙarya yake yi. Wallahi ƙarya yake yi. Bai isa ba ya taimaki kansa ba ma balle wani. To in yadda zai ba kansa me yasa ya mutu? Me yasa ya mutu? Me yasa ya mutu? ‘Yan tijjaniya ku ba mu amsa me yasa tijjani ya mutu? Ai Allah ya kira mutuwa musiba. Idza asabatul musibatul mauti. Ka gani? Ta ji zuwa? Idza asabatul musibatul mauti. Allah ce idan musibar mutuwa ta same ku, ashe mutuwa musiba ce. Mutuwa musiba ce. To tunda musibar mutuwa ta same shi, ashe mutum ne. Bai iya kuma kawo da wannan menene musiba din ba. Saboda hakan nan ba wanda ya sai taimake ka in ba Allah ba. Yana sai Allah ce wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira wanda ba Allah ba, la yastati'una nasarakum, ba za su iya taimakon ku ba. Wala anfusahum yansurun, ba kuma za su taimaki kansu ba ma. Aka ce Tijjani bai taimaka kansa ba lokacin da musibar mutuwa ta same shi. An gane wannan? Bai taimaka ma kansa ba. Kamar yadda gumaka na zamanin manzo Allah ba sa iya taimaka ma kansu balle su taimaka ma wani ba. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, la yastati'una, ba da su iya ba, in ji Allah, nasarakum, taimakonku, wala anfusahum yansu, ba kai ba ma za su iya taimakon kansu ba balle su. To wanda ba zai taimakon kansa ba ya dai taimaki wani zai yi? Mu je gaba malam. Wa in tad'uhum